الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد يوم أما سيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دهولو عند الله مجرمة نكاكي تشوى من كفر فعليه كفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون تو الله تبارك وتعالى ينا جاء من كبكيدا شوا من كفر فعليه كفر دو ودي كافرتا دو كافرتين سينا كنسل sakamakon yin kafircin sa yana nan yana jira sa duk wanda ya zabe ta farki irin ta rashin yadda da Allah tabaraka wa ta'ala da rashin miƙa wuya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da kafircewa shi mahalicci na gabaki daya to bai cutar da kowa ba daman bai iya cutar da Allah tabaraka wa ta'ala sai dai kansa to sakamakon ba yana kan wani bane yana kansa shi sa a musulunci daman babu dole la ikraha fi din babu a tilasta mutum dole shiga addini a wanda ya yarda sai ya yi wanda bai yarda ma yana nan abin da ya zaɓa ma kansa yana garinsa wa man amila saliha duk wanda ya aikata aiki na gari na kwarai fali anfusihim to wannan aikin ya aikata ne kuma domin kansa ya yi wa kansa Allah baya bukatan ayyukan kuma bai kara mashi komai da mu fali anfusihim yamhadun wanda ya aikin kwarai to kansa ya washe fuda kansa ya wa sanadi na shiga gidan aljanna shi yasa duk wanda ya aiki na kwarai ya gode wa Allah da ya ba shi dama da ya yi domin Allah ta'ala ya ba shi damar yi wa kansa ne abinda zai amfane shi to sai kalmar nan na amila saliha wanda ya aikin kwarai shi aikin kwarai a musulunci yana da sharuɗa dole ya zamanto wannan aikin da mutum ya yi Allah ta'ala shi umarni a yi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'annan mutum lokacin da yake wannan aikin ya yi wannan aikin don Allah idan waɗannan sharuɗan suka cika to aiki ya zamanto na kwarai duk abinda mutum ya yi akan wannan gini to zai samu lada ko tufa ya saka ko riga ko wando ko bacci ko tashi ko magana ko gaisawa hatta al'amuran mu na al'ada idan mutum ya yi shi akan wannan ka'idodi to zai samu lada mai yawa musamman kuma idan abin damun asalinsa ibada ne kamar sallah kamar azumi kamar zikiri kamar zakka kamar aikin hajji to sai zamanto aiki na kwarai amma idan mutum bai yi shi a haka ba bai samu waɗannan sharuɗan sun cika ba umarni daga Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam sa'annan mutum ya ikhlasi ya yi don Allah to in ba a samu ɗaya daga ciki ba to aiki ya ɓaci ya fi ɓaci idan ba Allah ta'ala ya bada umarnin a yi din ba ko ka yi shi don Allah Allah ba zai karɓa ba misali yanzu mutum ya zo masallaci bayan sallar asar raka'a huɗu ne
sai zai samu ƙarar da idan sallah shi sai raka'a 30 kuma idan Allah ba ya ba wai don wani ya ganshi mai yabo ba hasali ma ba ya son ma wani ya ganshi kaga dan Allah kin wai san wani ya ganshi balle ya ji a wani ai su ne ma sallah yayi ne dan Allah to amma Allah bai sa shi ba wannan raka'a 30 din kasancewan yayi wannan sallah dan Allah Allah wani haka nan wanda ya zo ya samu a riga an yi shi kuma sai raka a hudu yadda aka ce a yi amma sai dan a gan shi a yaba a ce aiwa da kullum sallah abinda ya kawo shi kenan a faɗi to shi ma idan yi ba za a karɓa ba sai aka dole sai an samu umarni daga Allah tabaraka wa ta'ala ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan kai abin yadda suka ce ka yi bayan su dayansu ka samu gobe daga kowanne daga ciki ko duka to sai ka ikhlasi wannan shi ake cewa amal salih kuma ayoyi da yawa sun zo a cikin alqur'ani da gajeren surori da dogayen surori suna magana akan amal salih innal ladhina amanu wa amilu salihat wa yadda suka yi imani suka yi aiki da kwarai da yawa za ka ga a alqur'ani yana maimaita wannan domin su ne masu rabo Allah ya sa mana cikinsu. We are still in Surah Rum. Today we are starting from verse 44, where Allah says, "Man kafara fa alayhi kufruhu." Whosoever disbelieves in Allah the Most High, he refuses to worship Allah the Most High, he did not harm Allah in the least. Rather, fa alayhi kufruhu, the consequences of his disbelief is against him. Because he is going to serve punishment as a result of that his disbelief. And nobody is there to avert that punishment from him because he refused to worship Allah the Most High. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا And whosoever does righteous deed, فَلِأَنْفُسِهِمْ يَمْهَدُونَ It is for themselves they are preparing. Meaning you are preparing for good about for yourself if you do righteous deed. If you refuse doing good, then you are doing it against yourself. You are jeopardizing your chances of paradise. Al-amalu salih, righteous deed, which is a kind of preparation one is making for himself to earn paradise, has conditions. Any deed which you want Allah the Most High to accept from you, number one, there must be command from Allah the Most High or His Messenger sallallahu alaihi wasallam that you should do that particular deed. Allah the Most High must have approved or His Messenger the type of deed that you are going to do. That is number one. If you are satisfied with that condition or if you satisfy that condition, then followed by number two, one must do it sincerely, looking for no reward, no praises, nothing from anybody except Allah the Most High. That is sincerity or ikhlas. Then number three, that deed, in the process of doing it, you must take model, you must copy from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So if your deed fulfills these conditions, is going to be acceptable by Allah the Most High. However, no matter how beautiful what you did, or prayer, or fasting, or whatever, but you do it with an intention for people to recognize you, to see you, to praise you, or to for you to earn any worldly gain, then that deed is against you. You will never earn reward of it. Rather, it is even anger of Allah that you are going to earn because it is classified as riya, eye service or show off. Then also, if someone may decide, for example, to do something that has not been commanded by Allah the Most High, like say Asr prayer, which is 4 rakat, he said he is sharp, he is strong enough, therefore he is observing 10 or 20 in the name of Asr.
That is not going to be accepted, despite the fact that what he did is prayer, recitation, ruku, sujood. It will not be accepted by Allah, because Allah the Most High never command you to do that. Therefore, we should always make these conditions as our watchwords in whatever we are dedicating to Allah, so that we earn its reward right from this world before the hereafter. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. الله تعالى ليجزي الذين آمنوا دوما الله تبارك وتعالى يساك يا ودك وندي إيماني وعملوا الصالحات ويأكد أيك نبري من فضله. Daga falalan Allah tabaraka wa ta'ala, domin falala ce Allah ta'ala ya biya bayansa da aljanna idan sun yi imani sun yi aiki na kwarai. Idan yace ba zai yi ba, ba mai kama shi. Amma daga falalan Allah tabaraka wa ta'ala da alkawarin da ya bayansa akan harshen manzanninsa, to duk wanda ya yi imani ya aiki na kwarai, to akwai sakayya wanda yake jiransa saboda falalan Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake yana da yawa. To aiki na kwarai yana da sakamako, sakamako na aljanna a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. To haka shi ma mummuna aiki yake da sakamako, wato shi ne na wutan jahannama idan mutum ya kafirci, kamar yadda ya gabata a wancan aya. To sai Allah ta'ala ce innahu lalle shi, wato lalle shi Allah ta'ala, la yuhibbul kafirin, baya son mutane kafirai. To shi sa duk wanda ya zaɓe kafirce mu Allah, to tun nan yana cikin fushin Allah ta'ala. Wanda kuma ya zaɓe imani tun nan yana cikin wa'inda Allah ta'ala yake jibanta. Allah yake son su, Allah yake taimaka masu, Allah yake kare su, Allah kuma su tanadi gobe kiyama na wannan gida na aljanna. Allah ya sa duk muna ciki. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, wa Allah the Most High to allocate or to award a reward, to give recompense unto those who believe and do righteous deeds, min fadlihi, out of his favor. Innahu la yuhibbul kafirin, certainly Allah the Most High does not love the kuffar, the disbelievers. So righteous deed for whoever presents it to Allah the Most High, fulfilling the conditions mentioned, then he deserves to get reward. Righteous deed has reward along with it. However, any reward that Allah the Most High will allocate to a servant is out of Allah's favor. If Allah decides not to give you reward on whatever you did, no one is going to challenge Allah subhanahu wa ta'ala, and he has not committed any form of injustice against you. So it is Allah's favor that he accepts our righteous deed, he gives reward to us, and he gives us a paradise, because nobody is going to force him to do otherwise. If he likes not to award, nobody is going to challenge him. Innahu la yuhibbul kafirin, certainly Allah does not love the kuffar. Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashiratin وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله تعالى يقول ومن آياته أن يرسل الرياح. إذا كانت هناك آية التي تبتت تكسن شوان الله شيء قد يكي بابا ممكن تاريه أتار بشي دي إيقون صدق ربنزا kuma shi ke gudanar da abin da yake so a lokacin da yake so. To daga cikin wannan ayoyin na Allah tabaraka wa ta'ala an yursila riya, yana wato ainihin aiko mana da iskoki. Ar-rih shine iska, ar-riyah
wato iska ne mai yawa daya biyu domin su ma suna da dangogi daban-daban na iska sai ka a wasu sashin Hausa ana yin jam'in iska a ce iskoki ba iskoki na iska na aljanu ba dan su ma ana ce musu iska idan sun yawa a ce iskoki suna damun wani ko suna damun wani musawa ka daga cikin ayoyin Allah yana turo wa'annan iskokin ar-riyah kuma musamman a wani lokacin da muke na damuna mutum zai ga cewa tabbas haka abin yake mubashirati wa'annan iskokin suna wa mutane bishara bisharan cewa idan an dace ruwan sama zai sauka amma duk da an samu alamomin wannan ruwan ba dole ne ruwan ya sauka ba sai Allah ta'ala ya kaddara sauka ba amma wato akwai farin ciki da mutum ke samu na zaton cewa za a yi ruwa da ya ga hadari ya haɗu akwai wata bishara ta musamman mutanen da suna jiran ruwan ba a yi shi ba don lokaci dake mu a nan Najeriya yawanci Allah ta'ala yana bada ruwa aƙalla wata uku a shekara mafi ƙaranci wasu har wata tara ana musu a ƙasar nan na ruwa lokacin da ake ba don saboda haka wasu lokutan ma ba a ganin abin kamar yadda wasu ƙasa ba a musu ruwa sai sau biyu ko sau ɗaya a shekara wa'annan su idan aka yi ruwa kamar biki ne mubashiratin mutane suna masu wato ainihin bishara da farin ciki waliyuziqahum min rahmatihi domin Allah ta'ala ya ɗanɗana musu daga cikin rahamarsa wato ya sauko musu da wannan rahamar tashi ya zubo musu wannan rahamar tashi ya ba su wannan rahamar ta wato saukar ruwa wadda ba mai yi idan ba shi ba shi sa ya zamanto idan ya yi abun farin ciki ne domin idan ce ba zai ba da ruwa ba kaga ba wanda zai kawo ba Allah ta'ala yake ya ce to kaga wannan bangaren ruwa kenan walitajri al-fulku bi amrihi sa'annan kuma da gudana na jiragen ruwa wato ainihin akan ruwan da umurninsa kaga ana maganar ruwa ne yanzu wanda ke sauka daga sama zuwa ƙasa sai a koma kuma ruwa wanda yake yana shimfiɗe wanda idan ka sa ƙarfe akan wannan ruwan ka jefa ƙarfe nitsewa zai amma sai Allah yake tuna mana kuma wani ayar tasa cikin ayoyinsa wannan jirgin ruwan duk girmansa wanda wani jirgin ruwa zai ɗauki masallacin nan sau biyar da abin da ke ciki kuma shi kaɗai ne kuma yana kan ruwa bai nitse ba to kaga wannan akwai iko da ƙudura na Allah tabaraka wa ta'ala na cewa shi ke da iko tunda idan ka sa taro nitsewa zai yi to amma ga ƙaton jirgi akan ruwan yana tafiya da mutane wani lokaci ka samu kamar mutum dubu akan jirgin da abincinsu da abin shansu da kayansu amma jirgin bai nitse ba kai akwai jirgin ruwan da jirgin sama ke sauka a kansa akan ruwa ko bai nitse ba kaga idan mutum yana da hankali ya san Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ayoyi daban-daban idan ba ƙudura na Allah ba ya za a ce a jefa abin da ke nauyin taro bai nitse ba bane nauyin jirgin ruwa mai ɗaukan ba kuma jirgin sama bai nitse ba motoci kan bila adadin akan lodo su a jirgin ruwa sai a sa mota 100 a jirgin ruwa daya daga ƙasa zuwa ƙasa kuma cikin falalan da Allah ya mana na jirgin ruwa mafi arha wato abin da ke ɗaukan kaya daga wani waje zuwa wani waje jirgin ruwa ne in kana so ka roda kayan ka samu sauki ka samu arha wani ke akwai ɗan kwasan a kusa wanda su suke maganin masu wasu ƙwamran kayayyaki wushin ruwa da shi ta ruwan ba tare da an biya ba ta fatan suna kusa suna saurara su to saboda haka ni'ima Allah ya yi mana na ruwa cewa daga ƙasa zuwa ƙasa a loda kaya mai yawa
batar da wahala ba, batar da ana gyaran hanya ba, batar da ana cewa sai an kashe wani gudi ba, ruwan yana nan, Allah ya shimfiɗa shi. Idan da ƙasa za ka kawo kayan, to sai ka yi hanyar da motar za ta bi, sai motar ta shiga gargada ta shiga wahala, amma wannan tahowa kawai za ta yi. To wannan akwai falala na Allah da kuma wato cikin ayoyin da Allah tabaraka wa ta'ala wa ɗan adam na kyauta ne kamata ya godiya a kai. Sai Allah ta'ala ya ce walitabtagu min fadlihi, saboda ku nemi falalan Allah tabaraka wa ta'ala, ku nemi falalan Allah tabaraka wa ta'ala da wannan ruwan da ya saukar, ku nemi falalan Allah tabaraka wa ta'ala yana haɗewa da ma'anar wannan ruwan da Allah ta'ala ya saukar muku, ku je ku shuka, ku samu abinci kala-kala daban-daban, ku samu sana'a, ku samu abin yi, ku samu arziki, ku samu dukiya. Sa'annan cikin falalan da ya muku na moran wannan kwale-kwalen na ruwa na guhau, ku yi kasuwanci shi ma, can ga gona, nan ga kasuwanci, hanyoyi daban-daban na samun falalan Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kuma ku ƙara imani da yadda da ƙudura na Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shi ke wannan abun ba mai iya yin sa ba shi. Falalan suna da yawa, ba sa girguwa. Sai Allah ta'ala ya ce wala'allakum tashkurun, ku kwa gode ma Allah da wannan ni'imomin da ya muku na wa'annan abubuwan da ya ambata, da ma wa'anda bai ambata ba a wannan baya. Wala'allakum tashkurun, ku kwa gode wa Allah, Allah ya saukar muku da ruwa, gode ma Allah. Allah ya muku sauki wajen ku hau jirgi ku je inda za ku je bai nitse ba, ku gode ma Allah. Ku loda kayayyakinku masu yawa masu nauyi bai nitse ba, ku gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'annan ku dubi waɗannan abubuwan da Allah ya yi, ku san shi ne mahalicci, babu wani idan ba shi ba, ku gode ma Allah. Allah ya sa mu shi masu godiya. And from his signs, those things that are apparent, that are manifest, that you can see, that can convince you that Allah is the only one worthy of being worshipped. Some of them is an yursil ar-riyah, that he sends breezes. Breezes. Mubashiratin, to serve as bearers of glad tidings. As cloud is formed, then breeze will start blowing, and that breeze will make the temperature to be cool. So everybody will be happy that this breeze is a sign that rainfall is coming. After that, the temperature has been very hot. As the breeze blows, you see, people will be happy and they will be expecting rainfall. So this is Mubasharat. The breezes serve as bearers of glad tidings to people that soon rain will fall. And number two, وَلِيُذِيقَكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ, and for Allah the Most High to test you, His Rahmah. His Rahmah here refers to sending down of rainfall. So before sending down the rainfall, Allah the Most High sends breeze to give you glad tidings, to inform you that rain will soon fall. That is why if, for example, you pass your exam, nobody knows it is sitting, then somebody comes and do bushara to you, you have passed your exam. Or promotion list has come out, it is yet to be released, but somebody come and leak the information to you, your name is number one. How do you feel? You feel very happy. So also human beings feel very happy because of this breeze that comes before rainfall. Nobody does this except Allah the Most High. Then after the bushara, then followed by the rainfall itself. Nobody does this except Allah subhanahu wa ta'ala. Then after the rainfall, the rain is collected in rivers, in seas, in oceans, in order to serve you. وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ, and for ships to sail
bi amrihi, with the command of Allah the Most High, inside the ocean or inside the sea. If not because of the command of Allah the Most High, how possible is it going to be for sheep, as mighty as they are and as they carry heavy loads, and they will move from one country to another, covering thousands of kilometers or even more than that, but they are still sailing on top of the water without sinking. However, even now, if you want to experiment it, just release a coin inside water and see whether it will remain on the top layer of the water. It will not remain, it will sink. Simple coin that is not even up to a kilogram, even a gram, it will submerge inside the water. But this mighty thing will sail on top of water without hiding, in order to serve you, to bring goods from one country to another for your own benefit, for business transaction. That is why up to this moment it has been confirmed that the cheapest means of transportation is water transportation. Mighty ships are there, moving from one place to another in water, carrying cars, carrying containers, thousands of them, and it not submerged. If not Allah subhanahu wa ta'ala, who can do this? And human beings normally do not even take it as anything, or as anything that attracts someone's attention to discover Allah the Most High as the only one who does this. Rather, it is even being seen just like it is just automatic. No, because the engine does this, so and so forth. So he will try to explain and to justify why the ship did not submerge. But disbelieving in that it is command of Allah the Most High that made it not to submerge, and for it to serve as a to serve you financially, you transact business, you move from one place to another, including your goods, passengers, and so on. Again, وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, as a result of sailing of these ships, for you to look for the favor, for the bounty of Allah subhanahu wa ta'ala through transacting business. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, and perhaps you will be grateful unto Allah the Most High after recognizing these signs and these favors, and you attribute them to Allah the Most High. The end result of it is for you to sit down and thank Allah the Most High. But for those who did not even consider it as anything, the Rih, he will explain to you, this is how the breeze comes. This is from where it emerges. Then, because of so-so and so-so thing, that is why you see breeze blowing. So also, this is why the rain is falling. And this is why ships are sailing in water. That is the explanation, without attributing any of these things to Allah the Most High. So if human being did not attribute any of this to Allah subhanahu wa ta'ala, there is no way he can even thank Allah and appreciate those favors, talkless of leading him to know that Allah is the only one worthy of being worshipped for bringing these signs to us. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. ما شاء الله غاشا انا بياني سوغان روا غروا انا سوغان كيسو الله تعالى يبام المؤمن كيتي الله يسامح كاد ايمان سوغان روا ينا cikin rahmomin Allah ta'ala akan bayin sa, kuma yana da irin lokuta na ansan addu'o'i idan mutum yana da bukata, idan ana ruwan sama lokaci ne na yin addu'o'i. Wannan baya nufin cewa idan ba a ruwa ba an sa addu'a mutum, amma akwai su lokuta masu tsada
bari a ce kana azumi kuma ana ruwa kuma kana matafi kuma kai azumi kaga goma da goma kenan wajen ansa addu'a Allah ya samu bacci Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna min qablika rusula haqiqa mun aika da manzanni wato ainihin izo a ga al'ummomin su gabaninka mana manzanni da Allah tabaraka wa ta'ala ke turo wa al'ummomi to ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi bane faro ba da shi aka fara tun kafin shi Allah tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa zuwa ga mutanen su wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wa yajtanibu at-taghut haqiqa mun tada a kowace al'umma manzon da zai kiraye su cewa su kadaita Allah su ne san shi babudu duk annabawa Allah ta'ala ya ba su wannan sakon su isar wa mutanen su kuma kafin annabi sallallahu alaihi wasallam yazo an samu annabawa da manzanni da yawa saboda haka dan an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayani wa mutanen makka to ba shi bane na farko shi sa Allah ta'ala yake cewa inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaqub wal asbat wa isa wa ayuba wa yunus wa haruna wa sulaiman wa atayna dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima kaga kenan wa'annan annabawan da Allah ya ambace su yana tabbatar da cewa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane farko na wannan sako kamar da aka mar wahayi an yi wa daban-daban an yi wa annabi Nuhu alaihi salatu an yi wa annabi Musa an yi wa annabi Isa an yi wa annabi Ibrahim annabi Ishaq annabi Yaqub annabi Yusuf Yunus annabi Harun annabi Sulaiman annabi Dawud duka Allah ta'ala ya turo su ga mutanen su domin su gaya musu cewa a kadaita Allah kada a hada Allah kada a yi tarayya da Allah cikin bauta kuma sakonnin iri ɗaya ne wajen abin da ya shafi tauhidi duk annabin da ya zo ya gaya wa mutanen su cewa a kadaita Allah wajen bauta amma a shari'a wato yi ko bari ana samun bambanci kamar wannan azumin da muke yi mutanen annabi Musa sun yi azumi mutanen annabi Isa sun yi azumi mutanen annabi Dawud sun yi azumi amma ba irin azumin ba shi ma sun yi sallah ba irin yadda yanayin sallan ba yake amma tauhidi bai da wato ainihin sallo na daban kadaita Allah cikin mutum Allah ta'ala ce haƙiƙa manzanni gabanin kama mun turo zuwa al'ummomin su ila qaumihim zuwa ga mutanen su jama'an su faja'uhum bil bayyinati sai manzannin suka zo ma mutanen su da hujjoji bayyanannu daga ciki irin wannan ayar da makaranta na saukar ruwan sama cewa Allah kadai ke yi irin cewa jirgin ruwa yana tafiya bai nitse ba irin shimfiɗa da Allah ta'ala yawa ainihin ƙasa da sama da rana da wata duka shi ke yi wa'annan ayoyin suna nan tunda Allah ya yanci wato sammai da ƙasa ya yanci dan adam su kenan akwai hujjoji na tabbatar da cewa Allah ta'ala yana rai kuma shi ya halice mu kuma waɗannan bayan sa ne wa'annan dalilan suna nan tun da Allah ta'ala ya wato aidin kirkira halitta fantaqamna min alladhina ajramu bayan wa'annan manzannin sun isar da sako wasu sun yadda wasu sun ki kamar da muke a yau wasu sun yadda wasu sun ki fantaqamna sai muka damki inji Allah tabaraka wa ta'ala wa'anda suka zanto masu laifi wanda suka ki su yadda da Allah sai Allah ta'ala ya damke su kisa al'ummomi da yawa kamar da muka bayani a jiya Allah ya halaka su saboda sun ki shine intiqami Allah ya kama su amma saboda abin da suka yi naka ce mutum intiqami a harshen larabci wani ne yayi wani abu sai aka mai wani saboda abin da yi ne aka mai wani Allah yana son bayin sa gaba ki da
amma sanadin shiganka aljanna ayyukan kware, sanadin shiganka wutan jahannama muna miyamu ayyuka. Sai Allah ya damji min alladhina ajramu wa idda suka wato aidin laifi masu barna. Sai Allah ta'ala ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ya zamanto tabbas, akwai tabbaci, akwai rashin kokonto ko daya na cewa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai taimaka ma mu'minai. Hasali shi ya wajabta ma kansa, baka isa ka wajabta wa Allah wani abu ba, amma shi ya wajabta ma kansa cewa shi zai taimaki mu'minai. Kaga Allah baya canza alkawarinsa, ko sarki ne in na kwarai ne sarki, duk da wa'annan zamanin da muke ciki akwai matsaloli. To amma idan mutum basarake ne, idan ya yi alkawari wa talakawansa, to galibi zai cika. In ba haka ba, ko zumun mutunci zai zuba. To Allah ya wuce nan, ta'ala Allahu amma yaqulun, Allah ta'ala ya wuce ka misalta shi da wani ko abin da mutane suke ambatawa. To shine ya dora ma kansa yace wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ya zama wajibi akan mu mu taimaka ma mu'minai. To anan tambayar ita ce, an samu mu'minan da ita ce matsala, taimakon babu matsala. Matsala ita ce haifar da mu'minai da samun mu'minai da jama'a mu'minai. Idan ba a same su ba, kaga maganin a taimako ba dole ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da yake sun tabbatar da wannan sharuɗan sun samu taimakon Allah kai tsaye, kai tsaye. Sanda suka mulkinci, suka mulkanci duniya ga baki ɗaya, ya zanto babu wani inda za a yi mulki a ce gashi wanda za su yi ayi ayi sai su. Duk inda suka san akwai ɗan adam sun yi ƙoƙarin su tsallake su kai mai wannan saƙon. To amma yanzu fa ga munan kaman marayu, ƙarfin yana a hannun ba mu ba. Saboda me? Saboda ba a samu cikakkun mu'minai ɗin ba. To ya kamata kowannen mu ya soma ƙoƙarin ya ga cewa ya cika siffofin da ake buƙata na mutum ya zamanto mu'mini. Idan duk al'umma suka yi haka, da na Najeriya, da na Kamaru, da na China, da na America, da na Saudiya, da na ko'ina, to tabbas taimakon Allah tabaraka wa ta'ala wajibi ne ya yi mana shishi ba. Amma idan ba a samu mu'minai ba, aka samu fasikai, aka samu munafukai, aka samu mushrikai a cikin musulmai, to wannan nasarar ba dole a same ta ba, kamar yadda ake ciki a yi. Allah ya tsare mana imani. Allah says, certainly we have sent min qablika, before you we have sent messengers like him to their people. So you are not the first messenger sent to people, some of whom refused to believe while some of them accepted. Therefore, if they reject you, you are not the first messenger to be rejected. So take it easy, O our Prophet sallallahu alaihi wasallam. We send them to their generation, to their people. Just as other verses of the Quran confirm, one of such is the saying of Allah the Most High that وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. We have certainly sent to every ummah a messenger, and that messenger, whenever he meets them, he says, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, you should worship Allah the Most High, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, you should avoid and stay away from Tawud, worshipping or associating partner unto Allah. So all the messengers who came before the Prophet sallallahu alaihi wasallam came with this message, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam renewed the message of worshipping Allah the Most High without associating partner unto Him. فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, those messengers came to their people, بِالْبَيِّنَاتِ, with clear proofs of the oneness of Allah being the only deity worthy of being worshipped, and those messengers are bearers of the message of Allah worthy of being obeyed, and then take message of Allah the Most High from them.
unfortunately for them, they rejected, they disbelieved. Then فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا. Allah the Most High says, we took revenge, مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا, against those who were wicked, those who were criminals, because it is highest form of crime for a servant of Allah to deny Allah his creator and then carry some object to be worshipping it apart from Allah the Most High. So as a result of their disbelief and refusing to believe in those messengers to take their messages, فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا, we took revenge. Meaning Allah paid them with what they deserve. وَكَانَ حَقًا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Allah says it is a duty upon us. It is incumbent upon us, نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ, making the believers triumphant, making the believers victorious over their enemy. Whatever believers are facing, whatever they want to realize of success, of power, of having upper hand on their enemies, Allah the Most High will definitely assist them. And this, Allah the Most High made it a promise, a duty upon himself. No one can force Allah the Most High to do anything, but now he made it a duty upon himself that so far we are believers, then the victory of Allah subhanahu wa ta'ala is definitely with us. However, now we see ourselves as often everywhere. If you see people being killed, they are Muslims. If you see people blackmailed, they are Muslims. Why? This indicates that we are not the real believers. As the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, whom whatever they faced, despite their weakness, despite their ill preparation, but they were assisted, they were made triumphant by Allah the Most High. Therefore, Muslims should get ready to repent to Allah the Most High and try to help increase in their iman so that their position will be elevated from the stage of being Muslims to the stage of being believers, mu'minun. With this, victory of Allah subhanahu wa ta'ala is a guarantee for all of us. May Allah make us real believers. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis-samaa'i kayfa yashaa. فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. كسيكما بياني ساكي بيو ودكارم بياني نيت دمائكي سامو شيجر جيجر da kuma yadda iska ke kada shi da yadda ruwa ke saukowa bayan ya samu dumama na yanayi wanda shi malamin geography wanda galibi bai ma san wannan ayan ba zai ta ya ne in an tambaye shi ce nature ke saukar da ruwa to kuma ga mai abun yana bayanin yadda abu yake Allah ta'ala ya ce Allah shi Allah tabaraka wa ta'ala mahallin kowa da kowa alladhi yursilu riyah wanda shi ke wato ainihin kada iskoki yake turo iskoki yake aiko mana da su kaga yanzu ba za ka samu wani wanda zai ce shi ke kada iska ba ko turo iska ba ko juyar da iska ba babu shi ƙarya yake ko fir'auna da yake shi Allah ne bai ce shi ke wato ainihin sarrafa iska ba ba zai iya ba Allah kadai yake wannan kaga dole mu gode wa Allah ta'ala da muka yadda Allah shine malici da wayannan ni'imomin da yayi wani bai yadda ba wani yana can kasan kafarawa na duniya sai dai ya danga moran rayuwa ta duniya lantarki bai daukewa bai da kidnappers bai da kaza bai da kaza abincinsa mai tsafta ba guda ba sauro amma bai yadda Allah ba sai ya ji daɗi a duniya gobe kiyama yana wutan jahannama to Allah ke aikowa
da iskoki kamar yadda muka ambata da zu arriya jam'i na rih fatusiru sahaban wannan iskokin ita ke wato ainihin tunkuda girgije ita ke motsar da wato girgije ta dinga yawo da ita a sararin samaniya wadda wannan yawon da take da shi ko tunkudawa ko turawa ba can sama ba ne amma na da sama ya ma fi kusa da kasa akan sama shi yasa idan mutum ya hau jirgi wani lokaci zai ga jirgin ya tsallake wato girgi daga baki ɗaya kana ganin girgin a ƙasan kai kana sama shi wani abin sai Allah amma sai ka samu mai tuka jirgin shi ma bai yarda da Allah ba yana horon arzikin Allah amma bai yarda ba to Allah ta'ala ya ce wannan motsar da girgijin da wannan iskan ke yi Allah ke ba da umarni ba ɗan adam ba kuma Allah yana sane da iya motsin da zai yi da iya inda zai motsa da iya girgijin da kuma wato ainihin za a tura duk yana sane da kuma wurin da ake turawa ɗin domin abin da ke so ya saukar na ruwa ko lita nawa zai saukar a Abuja ko a Maiduguri ko a Lagos ko a Ugudu ko ma a ina ne amma ɗan adam yana nan yana zaune yana jiran ruwa ga mai sarrafar da al'amarin yana bayani yadda abu ke fa yabsutuhu fi samai sai Allah ya shimfiɗa wannan girgijin a sama za ka iya ganin ka wani lokaci Allah ne ya shimfiɗa shi ba ɗan adam ba ne kaifa ya sha shimfiɗan ma da ake yi yadda Allah ya ga dama dan za ka samu wani waje ya taru da yawa wani waje kaɗan wani waje babu duk Allah ta'ala ke wannan yadda Allah ɗin ya ga dama yadda yake so kaifa ya sha wa yaj'aluhu kisafan sa'annan Allah zai sa girgijin nan ya zamanto wato a dunkule wurare daban-daban ba a hada a waje guda ba idan kana saman jirgi in ka lego misali idan akwai wannan girgijin za ka samu waɗanda gashi nan ya yi kauri kamar daga nan zuwa can daga can zuwa nan a rarrabe suke ba a rarrabe ba duk da suna a haka ɗin kai kana sama kana tafiya su ma suna yawo ba a tsaye suke a waje guda Allah yana ta zazzagawa da su don sai an kai su inda ake so a saukar da su to wa'annan su ne ilimi na kimiyya wadda muna da shi a cikin alkur'ani mai girma wadda bature ya zo yana ta hanya sai ka rasa cewa wa kamar mu wannan ilimin da bature ya bai nemo a wajen kakanninmu suka samu al'umman musulmi su suka soma yin jami'a a duniya abinda ake cewa university wajen karatu na kole a Azhar ƙasar Misra ita ce farkon ƙasa a duniya wadda ta yi wani tsari wadda ke za a ce ta jami'a turawa suka je suka yi ladabi wajen kakanninmu suka koyi ilimi na zamani suka je suka wato ainihin yalwata shi suka gyaggyara shi suka cancanta sunaye wasu sunaye ma ba su canzuwa amma sai mu kwanta mu ce wai boko haram wadda kai ne haram ɗin da ka kwanta ba kai karatun ba har shi bature ya zo ya kware yake wa'annan abubuwan duk ruwa ba mu yi to kaji kaɗan daga cikin labarin ruwa kaɗai a aya ɗaya na alƙur'ani mai girma Allah ta'ala ce wa yaj'aluhu kisafan sai Allah ya sanya shi ya zamanto dunkule waje daban-daban fatara alwadaq yakhruju min khilali alwadaq shine ruwan wannan ruwan da ke saukowa sai ka ga wato wannan ruwan yana sassaukowa a tsakankanin sa a tsakankanin girgije da girgije sai ga ruwa ya soma zubowa kamar da ya zo mana lafi bayanin shine idan rana ta dumama teku wadda ranar ma na Allah ne ba bature ya rana ba idan ta dumama teku ko wato ainihin magudanar ruwa inda ruwa yake to sai tirirrin ruwan saboda zafin ranar sai tashi wannan tirirrin shine idan yayi sama sai ya daskare ya zamanto girgije to shi ma girgijen yana yawo a daskare tsananin inda Allah ta'ala yake son ya sauka iska shi kuma sai ta yawo da shi idan ya kai inda ake so ya sauka
sai dumama rana ta gasa shi ta saki dumama shi da yake yana dunkule ruwa ne wanda ya ji zafin rana sai ya wargaje sai koma ruwansa asali wanda ya tashi sai ya zubo a inda Allah ta'ala yake son shi daidai abin da Allah ta'ala yake so sai ya zuba Allah ya san iya ruwan da ya daga dazu wannan ruwan da aka yi wayan da ke saukowa ya san kwayan da ya sauko da kuma inda ya sauko din Allah ya sani kai sai dai kai turanci baka san ma in ka tambaye wani geography wayan ruwan nawa ya sauko dazu ba zai iya gaya maka to ga mai abun yana bayanin yadda yake shi yasa duk wani malami na boko me yasa ya bada gudunmawa ma addini ya nemi ayoyin da suka yi bayani akan fanninsa duk wani fanni da ka sani akwai ayoyin Qur'ani wanda suka yi bayani akan sa wanda manzo sun yi bayani akan su idan kai accountant ne akwai ayoyi na lissafi idan kai malamin kimiyya ne akwai ayoyinsa idan kai malamin lissafi ne akwai idan kai na geography ne akwai idan kai na chemistry ne ma akwai ayoyin da suka yi bayani idan kai malamin tarihi ne kar ka yadda ka ce mu daga biri aka halice mu ka ce daga Adam aka halice mu ka jawo aya idan na biri ne a cikin abin nan kundin karatu sai ka ce wannan ƙarya ne yawa ga wannan shine gaskiya shine Allah ta'ala ya faɗi idan an zo jarabawa ka rubuta musu wancan dan ka ci jarabawa an gama ko ba gama ka gama wannan ko kuma ka mai da koko tangararren halal babu ma wani haramun din a cikin sa to Allah tabaraka wa ta'ala yace shike saukar da wa'annan ruwan suna sassauka a tsakankanin wa'annan girgijan fa idza asaba bihi man yasha idan Allah ya saukar da ruwan inda yake so min ibadihi ya sauka kan bayinsa inda yake so da kasansa da bayinsa da wuraren da Allah ta'ala yake so idza hum yastabshirun sai ka samu bayin Allah suna murna da wannan ruwan da ya sauka musamman idan ana yanayi na zafi ana son dan sauki to da ruwa ya sauka sai a ji daɗi musamman idan ana azumi idan aka ruwa ya sauka to za a samu sauƙin azumi ba za a samu wahalar sa ba domin saukan ruwa yana rage zafin yanayi yana kawo iska mai daɗi yana kawo azumi ma yayi sauki shi yasa ƙasashen da ba a musu ruwa da ake tafka rana suna jin jiki idan ana azumi amma wuraren da ake yawan ruwa da ake yawan samun wato yanayi na sanyi suna samun sauki wajen azumin su Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace This is one of the verses that clearly discusses the processes of cloud formation up to rainfall. Clearly, geography from the Quranic perspective, which every teacher who teaches at whatever level of knowledge as a Muslim should know at least the verses that discuss his own subject. This will make him to believe more in Allah subhanahu wa ta'ala and also to have ground to explain himself clearly and also to tell even those who are not Muslims that his book, his scripture, is the book of sciences. Now see clearly how Allah the Most High explained how rain falls. Allah the Most High is the one yursilu riyaha, who sends winds. After sending those winds for tuthiru sahaban, then it will stir sahaban clouds, drive clouds. Whatever so the hoof is sama, then Allah will spread those clouds in the sky, kaifesha, the way he likes. Those winds that Allah the Most High sends will continue to drive those pieces of cloud until وَيَجْعَلْهُ كِسَفًا until it makes them fragments of cloud carrying billions of drops of rain فَتَرَى الْوَدَقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ after driving those clouds forming fragments then Allah the Most High says فَتَرَى الْوَدَقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِ then you see a rain يَخْرُجُ coming out falling مِنْ خِلَالِهِ in between those clouds
So this is how Allah subhanahu wa ta'ala in a summary form explains how rain falls. After evaporation, when the sun hits the ocean, then it causes it to evaporate. In the process of evaporation, it will reach a level where it condenses, condensation, then followed by cloud formation. Then with the wind that is driving one fragment to the other, joining them together, then cloud will condense and then rain will fall by the command of Allah subhanahu wa ta'ala. As clear as that. Then who sends rain? Your geography teacher who knows this verse will not make a mistake to say that it is nature. Rather, it is Allah subhanahu wa ta'ala who owns the sun, who makes the sun to heat the sea, who makes this, the water to evaporate, who makes the evaporation at certain level to condense. After condensation, then wind there making the cloud in form of fragment, then fataral wadaka yakhruju min khilalihi, then you see rain fall in between those fragments. This is how we get rainfall. And whatever number of drops that fall at a particular place or country or year or the world over, Allah the Most High knows exactly the number of drops that fall. And He knows where and where that rain will fall. He knows where and where He will deny them that rainfall. If not Allah the Most High, who can do this? Who can control this? But we are just seeing it as a matter of coincidence. No, it's just this is how it happens. So it does not even attract your attention to sit down and reflect. How does this happen? Who is behind? Who is really behind all these processes? So lack of this, lack of iman will not allow one to expand his thinking up to the point of discovering that these things cannot just happen by coincidence. There is a being controlling them, and also up to the time when the rain will fall, and when it falls, it serves as a benefit to human beings. They use it to farm, they use it for their transportation, just as we explained in the previous verses. They use it for so many other benefits for them to be comfortable in this, their worldly life. فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَا يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ. Then if Allah the Most High causes that rain to fall at a portion where His servants settled, one town to another or place, then those inhabitants of that location where the rain fall, إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, immediately you see them rejoicing, happy, expressing their happiness that Allah the Most High has sent down rainfall to them. If the weather was hot, it will now be cool, and everybody will be happy and will be comfortable. Who does make this? No one except Allah the Most High. So it is high time for every Muslim to read the Quran, and especially these verses, so that he will have a good ground of explaining his religion to those who do not understand it. With this, you will see people embracing Islam, because, see, this type of verses cannot just be there by coincidence. How many is it there in the Quran? Who inserted it? That's how it came from Allah subhanahu wa ta'ala. So therefore, this is indeed great ayah for both the Muslims and the non-Muslims to submit wholeheartedly to Allah the Most High as the only being worthy of being worshipped. May Allah the Most High increase us in iman and make us to accept Him as the only one worthy of being worshipped, and worship Him to the best of our ability. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.